mutanen kuma na addu'a mun yi ta addu'o'i muna ce masifin kasar nan Allah ya yi muna kiran mutane a daina kwaɗayi a daina goyen bayan mabarnata ba hanya ce mai kyau ba a ce mutum musulmi a ba shi kudin karyawa ya je ya kulla wa ƴan uwansa sharri a karkashe su ya koma cikin kafire ya koma cikin azami a riƙa ba shi abin kashewa waccan rayuwa tasu ba kyau mutum a ce gwamnatocin da suka lalace wayar gindinsu za ka je ka ce wai duk da kafircinsu duk da kazawarsu ba ka kuɗi za ka je kuma raka musu abu Allah tsare ina musulmin da aka kashe a Borno ina wanda aka kashe a Yobe ina wanda aka kashe a Bulatu ina wanda a ya kamata duk abin da zai haɗa ka da wannan mutane ka gaya musu gaskiya komai ta fanja mafanja kuma Allah ya ambata wannan al'umma ta musulunci ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون الله يا نونا لقى درجة وانا على أمة تعدد محمد صلى الله عليه وسلم خاصة في سنة الزواج كنت مخير أمة يا رب أنا أمور المظلمة هي قلب ما أقول لجل الناس أم بتديتنا أم بانا متعنيك أم بانا كنبك أم بانا صورا دوني تيايا سنة الزواج واتو ta'muruna bil ma'ruf kuna wazi kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'a da abin da zaku wada wazi kace Allah ne yace kaza manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yace kaza istinbadi aka yi daga aya da hadisi aka faɗi makaman aiki kaza ga hujja watan hauna anil munkar kuna hana mutane abin da ba kyau sannan kuna da ingantacciyar aqida a zuci da baki da aiki wa tu'minuna billah kuna imani da Allah kama da wani batawa ne yahudi da nasara in za ku shigo cikin musulunci ku tuba amma ka toge kana kafirci ka kira shi addini ba addini bane a wajen Allah walau amana ahlul kitab la kana khayran lahum inna yahudawa da nasara su tuba su musulunta da zama alheri a gare su to amma ba kar ka musu diban karama hukunci ka ce duk cikin su ba na gari ko aya daya tak Allah ce min humul mu'minun cikin su akwai wanda sun musulunta sun yi imani kamar irin suna jashi kamar Abdullahi bin Salam su sun musulunta da ire-iren su sai dai ba ɗan ƙidaya wa aktharuhumul fasiqun mafiya yawan su ɗan tawaye ne sun ma ubangijinsu fasikanci babu ɗa'a ga yahudu babu ɗa'a ga nasara babu ɗa'a ga yaransu ko da yana cikin musulmi so da haka ya jama'a ku tuna sati biyu ko uku a nan maluma da dama ko ina mun yi ta wa'azi an kulle yobe a buɗe gwamnatin tarayya ku buɗe ma'aikatar tsaro ku kula ana kashe mutane kaza kaza sai ka zo aka ce ga wani taro an kafa kwamiti wanda zai duba damuwar arewacin Najeriya wanda yake da diya amar aka sa ƙarƙashin wani minista sai aka kira mu Kaduna cewa mu je mu gabatar da takardu ni ina cikin wayan da aka ce rubuta takarda mu je mu gabatar Allahu Akbar akwai irin su Sheikh Tahir Bauchi Sheikh Karibullah da sauran malam to ni dai ranar ana seminar ta ƙasa amma ba na rubuta takardar na tura ɗaya daga cikin guzara usuliki na jama'a sai da hasan jingir kai mun je ka in kuka lura ranar shi baya nan ya tafi karanta takardar kuma an ɗauka an yaɗa kowa a duniya wanda ya gani ya gani wanda bai gani bane bai gani ba a wannan guri an gabatar da bayani cikin abin da muka gabatar na damoyin arewacin Najeriya akwai kewaye mu da aka yi a masallaci kiristoci na ta harbin jama'a har suka yanka nama suna ci muka ba da wannan bidiyo ɗin muka ce in ka je ka ba su gani da idan su aka ba su aka gabatar da magana kuma ina tuna limamu Abuja
yace to mun gane a wata jarida an ce za a yi wayan su za a rika sauke kago kago a wani ta sojin jiragen sama ya ambata ciki akwai na jihar Plateau da jihar Taraba wala mun zama mana ce to gaskiya mu wannan muna da kokwanto domin ana kakkashe mana mutane kada ya sauke kagon ya zama sauke bindigogi ne dan ba saukar kagon ma an samu ɗaya daga cikin yan gurin an kama shi da bindiga 40,000 dan aka ce masa mun ce wannan mu ba ma goyen baya aka zo abin nan mai alfafa sarkin mu ya ce to alhamdulillah tunda kun bayar ministoci minista kun ji ne dai sanda tun sanda aka yi abin na je na kai kara abin da dai bai fito ba hanya to da aka ga ka koma ana ka dan sai aka kira mu cewa to aje an ga jawaban da aka an ga jawaban da aka ba zuwa fada a gaban shugaban kasar cin da ce da zai turwa zai da kuka je ni dai da nan aka yi muka saka rubuta wata takardar kuma muka je aka gabatar ido da ido sai ce to shi wallahi shi ya zama da cikin abin da muka faɗa kuma kan cewa an kulle mana yan wa a jihar jihohi nan ba ya ce to a shi ma ranar da aka ce masa za a zuwa yi wa'annan abubuwa ya ce har yaushe ne kulle ya ga ce to mutane dai suna nan suna mutuwa da wanda ya da wanda bai bari an kulle ce Allah ya yarda za a daga to sai na ji an ce jiya wajen karfe biyar an daga to da wa'azi da lashe-lashe wanne ne yake wa al'umma amfani Allah mun gode da ba daidai wannan gurin da muka ce a bude gwarna ɗin da kaza aka bude ya yi daidai ko bai yi ba daidai wannan gurin mun yaba mun gode sauran kuma muna bin bashi wannan mugutar da ake kokari a kulla a Plateau mun fara samun zaman lafiya wai yana ana zuwa koyi a ɗauki wai yan suna da tattu wai su bi gidajen mutane wai kowa gidansa sai ɗaya ya biya harajin haya kai ka ga gina gidan ba a so ka zauna ana so a kode ka ma amma wai za ka biya haya Allah kar ka nuna mana wannan bala'i wanda duk suka kulla wayan nan abubuwan ubangiji ka karya su Allah ka zaunar da al'umman mu lafiya wannan irin wahala da ake ciki da talauci baka wa mutum gida ba baka bashi magani ba baka dauke shi a makaranta ba baka dauke shi aiki ba ka dauko lalatattun ciki ka ce ku kar kanku da kanku ku je ku kawo lissafin gidajen yan uwan kai wannan abu yana ba da tsoro da mamaki ta isa abdudina bawa dukiya ya halaka an kar uwarka a gabanka an kar babanka an kan danginku an rusa muku masallatai an hana ku takaddar wato damar gini har Allah ya ba ku iko kuma aka ga Allah ya tsare rayuwa da mutunci da lafiya da zaman lafiya ya zama to jihar Plateau tana ɗaya daga cikin gurin da yake Allah ya ba mu zaman lafiya Allah ya ƙara zaman lafiya amin shi ne kuma aka zo ana nema a sake tayar da fitina ya Allah muna roƙon ka kar ka bari wannan mutum ya sake tayar da fitina wayannan yara nasa wallahi ku tuba wallahi ku tuba wallahi ku tuba Allah baya son zalunci Allah baya son zalunci ya za a cuci mutane a kashe su shekara da shekaru sannan kuma haɗa baki da kai ba a musu kwalta ba ba a musu makaranta ba ba a ba su magani ba ka zo ga musu gidaje kana ce wai gidan su ya zama gidan haya wai kuwa sai biya haraji ne ya haraji haraji na amana ne Allah ya yi Allah ya sa su yi tunani kar su sake tada wata rigima a wannan jaha wannan lafiya da ka kawo mana Allah ka taimake mu zaman lafiya ya ci gaba muna yabawa da ma'aikatan tsaro na Allah da annabi kuma hanyoyin nan da muka yi ta kiran ku cewa kar mu yarda da tashin hankali mu yi ta hakuri mu yi ta addu'a jama'a watan ƙara addu'a ya fa kama Ramadan mu roki Allah ƙarin imani da lafiya da zaman lafiya da cikawa da imani da samun aljanna da gaskiya da rahama ubangiji mu roki Allah ya zauna da Najeriya lafiya ya dawo da zaman lafiya a ƙasar nan jama'a kafin tsaya abin koye ne ya fito fili yawa kun san ƙasashen da suka ba da sanarwar cewa
وين نيجيريا سنا ما تكون قوتها وين ذا تقول كذي دبوزة من الشافية من سامكو كازاتش بعدين كسر ما كبش أو أنا كسر مسلم شيني بابو بنتا بكسر مصر بش بنيجيريا بش تكون سانس كوبا كفوف يا واتو وين نكازاتش mutum yace kaza za ta wargaje ya duka aka dinga kashe mutane yana ce boko haram baya kaza kaza boko haram sai shekaran jiya daga ingila ta fitar da sanarwa wai ta kafa dokar hana boko haram a kasarta da sune a kasarku ta ce duk dan ingila wanda yake memba na boko haram ya huta abun koya fito ne kaji mun dinga inda boko haram yake na gaba kuma sai tace daga yau ba za ta sake ba su kudi da take ba su ba a she da muke jin an ga ɗan boko haram da ci ba jifai to daga durusu dan sun ce daga yanzu ba za su sake ba da kudin da suke ba su ba asalin koya fito fili kun gani abinda nake ga muku mu ɗan Najeriya mutane ne masu kyau muna da abokan gaba kusa da nesa dan haka mu ƙara hada kanmu akan gaskiya ga ingila ne ta ce membobin ingila na boko haram su fita za ta daure su in ta kama su kudin da take bayarwa ta daina bayarwa to ina magana su na cewa dama boko haram na musulmi ne Allah ya tona musu asiri tun daga duniya har lahira jama'a mun ga dora na sha ga muku cewa boko haram din nan ya fito daga nesa ne ko ba mu cha fada ba eh hankali ba ba wan kasuwa ba kin ga maka boko fata bayan da muna zo Allah ya ga mu taba ganin irin wannan abu sai yasa suka ce za su tarwa ta shekara ta 15 sai muka gana me zai sa mu kasa turo su to yanzu ga sun da bakin su sun ce sun daina ba da kudi ashe da suna bayar wake ashe da su suke bayar wake watakila kuma da haɗin bakin wana da wana da wance da wance to shugabanninku sun tuku sun wato Allah ya tona musu asiri jama'a addu'a ta yi aiki ko bata yi ba ma yi wasa da addu'a ko mu ƙara ala addu'a Allah ya zama mana da kasar mu lafiya mutanen da suke kullu kullu dan su bata mana zaman tare Allah ya mayar da bala'in su kansu Allah ya kara mana imani ya sa ai ramadana lafiya ya taimake mu tafsira mu da muke ta yi za ku ji bayanai insha Allah sai mako mai zuwa na ga malam Hamza sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kana rabbika rabbil izzati amma yasifuna salatu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ضربه